Ciwon kan Ladi. Ciwon kan Ladi. In tai haka ta fara. In tai haka ta fara. Garzaya maza asibiti. Bayan masa maza asibiti. Zazzabin Ladi. Zazzabin Ladi. In tai haka ta fara. Garzaya maza asibiti. Garzaya maza asibiti. Zubar ruwan Ladi. Zubar ruwan Ladi. In an gani akwai matsala. In an gani akwai matsala. Garzaya maza asibiti. Garzaya maza asibiti. Zubar jinin Ladi. Zubar jinin Ladi. In an gani akwai matsala. In an gani akwai matsala. Garzaya maza asibiti. Garzaya maza asibiti. Hannu gafa cibi. Hannu gafa cibi. In an gani akwai matsala. In an gani akwai matsala. Garzaya maza asibiti. Garzaya maza asibiti. To a canza amshi. To a canza amshi. To ba kwa amshi sannan ba kwa tafi. To a wanke toto. To saboda malam. To kariya juwari. To a aske shi tas. To saboda kariya ji ciwo. To a wanke baki. To a saka maki. A sa makilin. In ba makilin. A saka dan gishiri da darbejiya. In an haihu. In an yage. A zo mu dinke. Ciki da falo har da baranda. Allah ba da lafiya. Assalamu alaikum. Ina kwananku? Ba gajiya ya jiki. Allah ya bada lafiya. Yau shine ranar awo ko? Zuwan farko. A ranar awo zuwan farko duk wacce take haihuwar fari. Ba ai duka ku idan ku tashi ba za ku sake dawowa a yau ba Litinin. Ranar Litinin shine muke yin bukin na farko ko zuwan farko. Idan aka tashi dawowa ba za a dawo mana ranar Litinin ba. Sai ranar Talata shine daga haihuwar fari zuwa haihuwa ta hudu. Shine ake dawowa ranar Talata ko sati nawa aka baki. Idan sati biyu aka baki daga haihuwar fari zuwa haihuwa ta hudu zaki dawo ranar Talata. In sati hudu ma aka baki ranar Talata. Daga haihuwa ta biyar zuwa haihuwa ko ta nawa ce shine za ku dawo ranar Laraba ko? Ranar Alhamis da Juma'a shine muke yin rigakafin yara. Daga Litinin zuwa har ranar Juma'a shine muke yin tsarin iyali. Daga Litinin zuwa wannan muna yin tsarin iyali a nan. Shine tsarin iyali shine tazarar haihuwa ko? Bayan nan kuma ana karɓar haihuwa a nan, muna karɓar haihuwa, muna da ɗakin haihuwa. Akwai ɗakin gwaje-gwaje shi ma duka akwai. Bayan nan waɗanda kuke sababbin zuwa ko? Da kuka zo nan wurin kowace an bata kati an mata tambayoyi ko? A tambayoyin da aka yi muku kowace an tambaye ta shekarunta da haihuwa ta nawa za ta yi. An tambaye ki cewar akwai ciwo da ke zuwa asibiti a kansa ko kuma an taɓa miki operation ne shine tiyata ko? Duka a muku waɗannan tambayoyin ko? Bayan nan da aka muku wannan tambayoyin duka an cike muku katina. An muku ɗaurin hannu. An muku gwajin wannan. Shi wannan ɗaurin hannu abinda yasa ake yinsa. Saboda a tabbatar da cewa jininki bai hau ba kuma bai yi ƙasa ba. Kun gane? Shi kuma wannan gwajin nauyi. Ana yi muku ne saboda a ga iya nauyinki. A tabbatar da cewa idan kika sake dawowa kamar in sati biyu aka baki ko sati hudu. A tabbatar da cewa shi wannan nauyin naki ana samun cigaba yana ƙaruwa. Saboda ai kin gani abinda yake cikin cikinki ai yana girma ko? Kun ga cikin ke ne yana girma to dole da a samu ƙarin nauyi cewa idan misali aka samu nauyinki kamar 40 ko 32 ai 45 to kin ga idan kika sake zuwa za a samu ko ɗan yaya ƙari a ciki ko? Shi isa shi ne mahimmancin yinsa. Bayan nan da aka muku tambayoyi mun tura ku lab wato ɗakin gwaji. Shi a wannan lab ɗin gwaje-gwajen da ake yi yana da mahimmanci. Farko ana yin gwajin rukunin jini. Kowanne rukunin jininsa daban.
za a rubuta a jikin kati ko ce rukunin jininta. Idan rukunin jininki a group A yake, za a rubuta. Idan B yake, za a rubuta. Idan AB ne ma za a rubuta, idan O ne ma za a rubuta. Abin da yasa ake rubutawa a jikin kati, saboda ko da kin zo haihuwa ba fata ake ba kika je asibiti za a miki ƙarin jini. To wannan gwajin shine za a duba a ga jininki a wani rukuni yake. Shine za a nemo ƴan uwanki masu sai a dauki jinin a irin wannan masu rukunin za a tashi. Idan an tashi kawai za a je wannan lab din za a tantance cewa jinin baya dauke da kowace irin cuta a tabbatar da ingancin sa sannan a ƙara maka. Shine muhimmancin da ake dauka idan an dauka din za a rubuta a jikin kati. Bayan nan akwai adadin jini da ake dauka shine blood count. Idan aka yi wannan din za a gani cewa jininki a wannan a percentage nawa yake. Idan kika sake dawowa za a sake gwadawa a tabbatar da cewa shi wannan jinin ana samun karuwar sa, saboda dama ai za mu rubuta muku maganin karin jini. Bayan nan kuma akwai shawarwari da muke baku na cin ingantaccen abinci wanda zai gina jiki ya kara lafiya ya ba mu kariya daga cututtuka. Kun gane? To bayan wannan kuma ana yin gwajin malaria a tabbatar da cewa mace ba ta dauke da malaria a jikinta, saboda ba a son mace mai ciki is kasance ta yi zazzabin malaria, saboda illolin da yake haifarwa yana da yawa. Kadan daga cikin illolin da zazzabin malaria yake haifarwa, ina haddasa bari. Bari shine mace ta haihu lokacin haihuwarta ba ko? Yana kasance ina kona jini, mace ta kasance ba ta da isasshen jini a jikinta. Bayan nan kun ga sharrin malaria kenan ko? Bayan nan ina hana haihin daya girma a cikin ciki, saboda zazzabin malaria har sai kiga mace ta haihu sai kaza ana cewa sai an saka yaron nan a kwalaba, saboda yaron bai girma ba za a yi tunanin cewa ko dan bakwai ne ta haifa. Duka illal malaria kenan. Malaria tana iya halaka da a cikin ciki, zai iya halaka da uwar da dan duka a ciki. Saboda haka kun ga illolin malaria kenan. Ko kuma isa ka haifi danka dan kankani na gaya muku, ko kuma ya kashe dan da uwar a ciki, ko ya hana ya kone maka jini zamana baka da jini har sai ya janyo an maka karin jini. Kun gane? To illal malaria kenan. Yawanci kuma dama muna ba ku shawara cewa a rika shiga gidan sauro, saboda ba a san dai malaria nan ta kama ku. Za ku ga kuma yawanci a wajen mun rubuta magani ai mun rubuta muku shi ma maganin rigakafin malaria, saboda dai ba a son wannan malaria ta kama mace mai ciki. Kun fahimta? To ana yin gwajin a lab din. Bayan wannan kuma ana gwajin HIV, saboda a tabbatar da cewar mace mai ciki ba ta dauke da HIV. Idan tana dauke da shi ma a yanzu an samu ci gaba, za a iya samu dan da za ta haifa bai shafi bai haɗu da wannan larura ba. Kun gane? Bayan nan kuma akwai gwajin hanta da ake yi, shi ma a tabbatar da cewar ba ka dauke da ciwon hanta. Sai kuma gwajin fitsari, naga yawanci da an baku wannan roba fitsari ko? To za ku yo fitsari a ciki, za a gwada a tabbatar da babu zaki babu maiko a cikin fitsarin mai ciki. Idan da akwai kuma akwai shawarwarin da muke bayarwa, idan har abun ya fi ma karfin mu wanda za mu iya tura ku gaba da mu. Kun gane? To sai kuma a ciki na san an ta tambaye ku cewar akwai rigakafi da ake yi na mata masu ciki ko? Shine wannan wanda yake ba da kariya ga ciwon jijjiga. Kun gane? Ita ce TD. Bayan nan kun ga na farko, idan zuwan farko kai haihuwar fari za a yi maka ta farko. Ita wannan allura tana da mahimmanci kuma tana ba da kariya, za ta ba ki kariya ga ciwon jijjiga, za ta ba ɗanki da yake cikin ciki shi ma kariya. Ana yin ta ne sau biyar a iya rayuwa. Ana son kuma ka tsara ta. Tsarin shine da farko idan ka karɓi ta farko, bayan sati hudu za ka karɓi ta biyu, bayan wata shida shine za ka karɓi ta uku, bayan shekara ɗaya za ka karɓi ta hudu, bayan wata shekara ɗaya za ka karɓi ta biyar. Idan ka riga ka karɓi wannan rigakafin, to ka karɓe shi zai maka amfani har iya rayuwarka. Kun gane? Saboda haka da Allah da Annabi muna so ku bi wannan tsarin. Kowace ita za ta yi wa kanta da kanta lissafi. Kun gani ba zan iya cewa ai ke kin zo sati hudunki ya yi ko kake wata shidanki ya yi za ki karɓa. Kowanne shi zai yi wa kansa lissafi. Idan lokaci ya yi za ka zo ka ce na karɓi allura, ai na zo zan karɓi allura ta kaza. Kun gane? Ba ana rubuta muku a cikin katin ba a ce rana kaza za ka dawo? Yawwa. To rana idan ka zo misali yau ranar sati za a ce ya bayan sati yau rana kaza ke.
kana ana musu ranan juma'a idan ka dawo ta rana idan wata shida shine za a cinki bayan wata shida za ka lissafa ka ga ya to wata shida ko da ke kina iya zuwa ba kuna kai ran ku da kafa ba to ko da an zo da kafa za a da ko ba da kafa ke gama da kafa ke ko ba haka ba lokacin ki zaki dawo ki kuma ni ina ba ku shawara duk wanda yake da da wanda ya kai shekara 15 ya kawo shi ita kanta alura yanda ake so a yi ta da ta biya da ku yana da ku dan shekara 15 shi ya kamata a farewa kafin ya aure ya yi 18 ko ya yi 20 ko to idan ya zo zai zama da yayi nan na biyu shi ne ya aura ta daga farko ko ba haka ba daga foundation sai idan ya zo bayan ya samu cikin farko ya zo awo kin ga in yana da wannan document din nashi cewa an mishi na farko kin ga zai dauki mai na biyu yawa cikin farko kin ga cikin farko zai dauka har tag dot ya fi na farko a child bearing ne ciya na biyu da in ya so bayan ya fa din shirga kan biyu a lokacin da haihuwa zuwa riga kafin sa zuwa na karshe zai zama da mai biyu ya yi shekara din sannan bayan wata shekara in bai wani ba kuma ya kwani ka so shi kenan ma sai su zo su yi tare ko ba haka ba in kuma da ya nake na bayan wata shekara sun ga ya gama to abin da suke yawa to bayani na gaba bayan nan muna yin scanning anan kun gane duk ranar laraba muke yin scanning anan asibitin ranar laraba 12 likitan ake yake zuwa yake yi kun gane shi scanning yana da muhimmanci ba wai muna son mu ga me za ku haifa ba ko kuma mu san lokacin haihuwa fatan mu Allah ya bada da mai albarka kuma na garko kuma ya sauke ku lafiya abinda yasa muke cewa ku yi scanning yana da muhimmanci akwai abubuwan da a awo ba za a iya tabbatar da shi ba sai a bangaren scanning misali kun gani idan akwai cikin da zai zo ya zama na mabiya ce a gaban da to idan mabiya ce a gaban da kun gani a awo ba za a iya ganewa ba sai a scanning kun gane wanda kuma wannan din ba zai iya nuna ba sai a cikin scanning din shi yasa muke cewa da Allah da Annabi a riƙa yi